Hello? Hello? Eh, A wuni lafiya? Ya gajiya? Hello? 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 Hello, kana ji? Ina jin ku. Ya gajiya? Ba gajiya. To, ya yi kyau. Ya aka yi to? Na? Ya aka yi? An kira ya Ok, to. an kira a Durshi ɗazu yana ta mafi da wasu maganganu. To, ba ni suni mu yi magana da su ya. Gashi. To. hello? Mai gida ya gajiya? Lafiya lau. Ya gida ya aiki? An gode Allah. To, barka dai mai gida. Ni kai ne mai gida ai. Na'am? Kai ne mai gida ai. Kai ne mai gida ai Modibbo. Wani. Ai yanzu kana gabana sai yanda ka yi da ni. Ina wani. Ai kai ne mai gida. To yanzu mai gida yaya kake so a yi? Yanzu dai mai gida kaga dai yaran nan. Mai gida marayun Allah ne ba uwa ba uba. Marayun Allah ne wallahi. Ziyara suka zo gare ni ma nan da yake magana da kai maraya ne. Wayyo Allah, to do Allah ya ji kan magabata. Yau wato ya za a yi mai gida? Kawai ka ga dai an gabi ɗin da ufe na da haka na in kana son abunka tun ɗazu na gaya maku miliyan 150 za ku ba da. La ilaha illallah mai gida. Mai gida miliyan 100 mu duk danginmu. Ko me miliyan guda babu balle magana miliyan 100 da wani abu. To ku ban mana su kun ji ɗaya mata masu kyau haka za ku tsaya kuna sayan na wani na nuna. Ai ba magana haka bane ba mai gida. Ya mata mun sani ai ba haka bane ba amma. Amma ai ka san ana neman alfarma ko ba haka ba tunda kai ai oga ne sai yanda kai da mu yanzu. Don ba haka son aikai. Da miliyan 100 kana ji ko? Da 100 wanda za a yi da kai ka bani miliyan 100 gare su me kai rage. To mai gida ni yanzu ina ni ga wayannan kuɗin da kake kira duk dangin mu ba mai wannan kuɗin. Idan Allah ni da kai kowa an kora da kiran wani kaji. A'a ba haka za a yi ba kaji ko? Ba za a yi haka ba. Ba haka ba ya haka son a yi. To mai gida ai yanzu komai yana hannunka amma mai gida mu duk dangin mu ba mai wayannan kuɗin da kake kira. Gaba ɗaya danginmu ba mai wannan kuɗi, ka yi haƙuri mai gida, yaran nan marayun Allah ne, ka dai faɗi dai yanda dai za a iya. Kai ma kanka maraya ne ko? Walle ka? Na? Kana ji ko? Kana ji ko? Ina jin ka. Hello? Ka kai magana mai kyau ma ba ka yin taga nan tun yanzu ko zare yanzu ma ba mu gyara ta. To na ji mai gida amma ai sai ka faɗi yanda zai yi ko ka sai san wayannan kuɗin da ka kira mai gida ba mu da su kuma ba mu da hanyar su. To don Allah ka sake kiran wannan lambar. Ya haƙuri mai gida ai ba zancen haka ba ne ba. Ai yanzu kai komai yana gare ka ne. Sai kana ji sai an jima tun da baka tashi ba. A'a na tashi mana ba yanzu magana muke yi da kai ba. Magana ta banza ban jo da abin da kake za ka ban muna magana banza shi ne za ka ce min. Ba magana banza ba ce ba ni yanzu ni na isa oga na kai ni in yi magana banza da kai. Ai ban isa ba kai yanzu oga ne a waje na ai. Inda kana gusa ma kana yin kamar magana banza. Ni asuwa ai ban isa ba. To duk inda nake oga in kai ne gani na ai dole in zo ka gani tunda kai yanzu oga ne. Ko ba haka ba? Ina jin ka. Yanzu ya za a yi a kaka son aini da kai. To ai shine nake ce maka mai gida kuɗin da ka kira mu duk dangin mu ba mai hanyar wannan kuɗin. To sai an jima. Ya haƙuri ka bari mu yi magana mana.